daɗi, daɗi, daɗi. Daɗi, soyayya daɗi. Gwada daɗi na in ganna a tare da ke, an gama mun komai ai ba zai na koye ba. Gwada daɗi na in aka bar na tare da kai, an gama min komai farin ciki na ya ƙaru. Daɗi, daɗi, daɗi. Daɗi, soyayya daɗi, daɗi. Allurar ruwa mai rabo ni na ɗauka, sanki ya ratsa duk jikina ya zama tsoka. Yau gonar da na yi da she ta yi min kyan shuka, kowa ya shaida ai ina san ki lashinka. Sanki yana cikin jikina ya yi min doka, ya babbake ko ina bana jin sukar sai dai daɗi. Zamanmu ne da kai na san daɗin soyayya, har na bambance tsakanin ƙauna da ƙiyayya. Na lamunce in ka ce na yi bana jayayya, to don Allah ko yanzu ka ce fulatas na shirya. Dan na gana kai ne zaɓi na soyayya, labarin aure na ka kai ni gidanka na shirya. Kar da ki damu alkhairi ya damu, Karajikanmu shirri baya raba mu. da na jiga ta samun ki ne ya sani na samu. Na cika na yi da murmur tamkar mai shan kamu, washmando duk inda za ni tara zamu. Dan ba ni bari a ce an yanke mun jin daɗi. Ya Allah kai kai mun baiwa tare, na roƙe ka Allah kai mun ƙari, ka ƙara masoyina daga dukkan wani sharri. Allah ka buɗe masa duka ƙofofin sana alkhairi, ka ƙara mai soyayyar almuku tare. Manzon da ka aiko mana shine ƙarshen daɗi. Sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sansane kwara daɗi. Sansa shi ne ƙarshen daɗi.